samu wani isamu me a ciki wallahi ai shi sa wallahi akwai wata ƴar siyasa ko ƴar siyasa ce ko ma'aikata ce ne ta ce wai ma'aikatan ƙasar nan ya kamata a rika duba kwakwalwarsu kafin a dora sa gwadon saboda me saboda haukan su yayi yawa sai su tara kuɗi malala gashin tinkiya makarar duniya to ta rasa yadda za su yi da shi ka san matsalar ma me da ma a ce mutum a ƙasarsa ike barin kuɗin sai su kwashi kuɗin su tafi wata ƙasar su je su kai suna zuwa wata ƙasar kawai in an tashi kuɗin fa babarin su za a yi su da shi wannan ƙasar ba kuma idan mutum ma ya mutu wani ma bai bayanin iyalinsa ma yana da wannan kadarar ba ta shiga aljihun gwamnatin wannan ƙasa to sannan kuma can ranar lahira da larabci za a tuhume ka wallahi wallahi bari mu ce madalla yagwa yagwa a'a yagwa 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 a'a kan mi haka kan mi haka assalamu alaikum assalamu alaikum a'a to wannan ina tai shi kuma a yi rayuwa haka dan sakewa a zo a tafi unguwa kuma ba a gayan ba haka ne lallai kam a lallai kam gara ma da aka yi haka kin gara banki ba tsaga yi ba lallai a yi ba ke kuwa lahi yi za a yi ba ke sani da zuwa saura kaɗan a yi ba ke wallahi saura kaɗan a yi ba ke aini har na fara ma bambami na ce ni aini gara wasai wace ni na isa in fita ban tambaye ka ba da an yi baki wallahi da kin ga bakar rana ai ita rayuwa da kike ganin ta ko tun daga yau zaki fara ganin canji kin ga hakurin da kike gaya min yayi rana ko kin ga hakurin da kike gaya min ko inna allaha ma'as sabirin Allah yana tare da masu hakuri to gashi na fara gani ai ita rayuwa da kike ganin ta ko sayyidina Umar ne ya ce bayan musulunci to ni'ima ta gaba Allah ya baka amini nagari ko makoci nagari gaskiya ne ai matukar kai dace da aboki nagari shi zai dinga dora ka akan turbar gaskiya hakurin nan dai shi ya dace da mutum Allah ya kiyaye ki zaki gama lafiya to yanzu awara zaki ci ko kuma awara to awara zan ci amma mai gida ko kuma zabo ni na ci awara ga zaban ina gani wai ke ma tabbija lalle ke ma ta rabo na da cin wannan tun daren amarci na yau amarci sabo kar makota ba su ji da wani mawaki wai yace kada ka bar mama ta barka tabbija ka gani har ina ba har biki fara ganin komai ba Allah mutane da suna ganewa duk abin da suka samu kar su ci su kadai su ba iyalinsu wallahi arzikin su sai ya fi tafiya daidai wallahi zaman auren amma wai wani wahalallan wai har tafiya yake je sai wa mota babarka ko turmin zani albarka haka suke fama yanzu haka muka ji labarin wani dan makocin mu da ya tafi birni in tafi can yake bauta a duniya nan ga uwa da kama kadai ya ishe ta da surfe kin san wace ce a'a ka gane amma fa yana mamakin fitanka da wuri to ke kin ji ki da wuri ki kan fara to yau kuma kamar ke bari ga miki in sa ido suka fare min yarfi duniya kenan ban gane duniya ba ita duniya ita ishe mutum ke yanzu a tunanin ki har duniya za ta bi da ni idan wani bai juya ka ba duniya ce za ta juya ka bakin ku daya dawa da wa'annan nan buki kofar gidan to na fi karfin ku in ma bakin ku na fi karfin ku to ba wani da ya sai jin juya ni yadda nake haka zan zauna abu ɗaya dai fita da wuri rayar da zan dinga fita da wuri saboda na ga yan baka sun fara samun ido amma ba a isa a juya min lamari da ba tun an jima na dawo zan aiko da kuɗin ke wani yanzu ba za ka bayar ba assalamu alaikum sannan ku dai ya aiki madalla kawo mana kai ba tafiya za mu ba ba mu tafiya yanzu ka tahiyar ka kuru
Ina da kuma saurin zuwa. To yanzu ai duniya ce ta bi da kai mu da waɗanda muke jira. Ni dai da na hau wannan abun gara na mutu a nan gurin. Allah dan uwanka musulmi saboda girman Allah bandaru. Da ka san da haka ka guje mu? Dama na ce daɗi na da gobe saurin zuwa. Alfa ka ja wannan abun naka kai. Yawwa alhamdulillah ga motar mu nan mata to. Shikenan Allah mun gode ma. Wannan tambayar Allah mun gode ma. Allah mun gode ma. Ga motar mu nan mata. Yawa gari yawa. Wait sakuri abu ya sauta a direba mai gani ta gina shi. Tsohon direba bai iya mota cikakka ba. Ku zo ku shiga. A ba a shige, a ba a tafi. Kayantar sun ke gindin Kowa shiga. Kuwa ku hige. Yawa sai ki zago ki shiga ko? To shi ke. Waye gaya maka ana saka mata, ana sirka maza da mata. Bawa sirka. Iya mu ne. Kwarai. A to ai abu yayi. Mata daban maza na jira ne. daban. Ba komai.